duk cutan da yake jikin mutum bai isa ya jona maka ba, in dai wannan cutan yana gudana a cikin jini ne bai isa ba. Zan ba ku wannan sirrin kyauta tsakani da Allah, saboda ni ma kallonsa ne a kundin kakana. Yawwa, wannan kuma ina da sirrika 100 da ganyen tumfafiya, da jikin tumfafiya, da furen tumfafiya, da lingaban tumfafiya, da fallan tumfafiya, da jijiyan tumfafiya. Kuma insha Allahu albarkacin annabi da alkur'ani ni zan ba ku kyautan magunguna kala 7 na tumfafiya. Abinda za ku yi kawai ku yi sharing din wannan bidiyon domin wani ya gani ya amfana. Ban ce dan na amfana ba, don wani ya gani ya amfana. Ku yi sharing kamar yadda na taimake ka, za ka samu lada idan wani ya gani yana da irin matsantsalin da zan faɗa ya haɗa da kanshi ya samu lafiya, kai ma za ka samu lada in kana ɗaya daga cikin masu sharing. Sa'an nan idan zan ba da sirrin nan, kar ku zo ku kuna bibiya na kuna ce wai mene kaza mene kaza, in ka ga dama ka yi saving na bidiyon. Kar ka takura min, kar ka dame ni, na ba ku ne domin ku je ku haɗa da kanku. Da farko irin sirrikan da zan bada sirrin rangongon na tumfafiya. Zan bada sirrin da idan ka je kai, inda amma fa da sirrin fati a ciki. In dai aure kuka yi, wai a ce wai mijinki ko matarka ta ɗauko maka wani cuta ta yaba maka, ƙarya ne. Sakamakon sirrin wannan ɗaurin auren, kuma ɗaurin auren in dai har da shaidu, ko ba irin ɗaurin auren addinin musulunci ba ne, ba a isa an ɗauko maka cuta an kawo maka gidanka ba. Amma idan zinace ne a waje, idan ka haɗa, wai bari ka je ka yi ta yi ai kayi sirrin da ba za ka kamu da cuta ba, to za ka kamu malam. To kar in dame ku da surutu, da farko bar in fara baku sirrin wannan. Wanda yana da wasu fure farare. Akwai wasu fure farare, wannan bata fara cirewa ba. Akwai wani fure farare za ku gansu cus. To wa'annan fure fararen nan ake nema. Idan ka nemo su da dama, sai ka busar da su a inuwa. Amma ta yaya ake nemo su ɗin? Sai cikin dare, kamar yadda na rike wannan ƙwaryar, haka za ka rike wannan ƙwaryar cikin dare, daren Lahadi. Ba ranar Lahadi ba, daren Lahadi. Za ka tafi da kaman ƙwarya haka sabo wanda ba a taɓa amfani da shi ba. Ka samu furen nan, ko da baka cika ƙwaryan ba, ka dai ɗibo wanda zai ishe ka. Malam idan ka ɗibo, ka zo ka shanya su su yi bushewar inuwa. Kaga kenan rana bata gansu ba kwata-kwata. Malam abin da kake nema shine asalin nono ko ruwan zafi. Idan wannan abin ya bushe, aka daka yayi gari da kyau, teaspoon ɗaya ya ishe ka. Idan ka nemi teaspoon ɗayan nan, ka zuba a ruwan zafi ko nono, mace ta fi amfani da shi da nono. Malam in Allah ya so ya yadda, in dai cuta ne, wallahi da izinin Allah, albarkacin fatiyan da yake cikin aure na sunna, albarkacin shaidun yin aure ko na wani addini ne, abokin aurenka bai isa ya ɗauko maka cuta ya tafka ma a jikinsa ba, sai dai a jikinka ba, sai dai cutan ya tsaya a kansa da izinin Allah. Allah ya samu.